wannan ba hezi bane kai wallahi wannan katin celebrity nan ne mawakin nan ne wallahi shi ne to maza bari mu je mi Hezzibo ya gane yake ciki ne kai wallahi ne farin ciki da ganin kawai lalan baka da ba za mu yi selfie ne da kai okay to ba matsala kai inna lillahi wato haka celebrity nan suke yi ko ni ma fa kai celebrity nan ne fa ni ma fa ina dan tsara a cikin nan fa bari ni ma in ce Oh my god. Majina sun yanzu ai dole su gane ni ko bari in je Oh my god. wai tsawai ba ku gane ni ba ne sai isman comedian ba kai mu ku gane ni kai baba wayannan fa ina ji irin barayin nan ne da suke sace mana kaji da asuba baran kaji